kin ki kawo kudin maman yabu ko mu siyu ban za mu siyu ban ma nan Allah za mu sine mana albarka nan. Ni ba baran gaya ma abin da ne da kudin nan. Kudin nan tattara su ne gaba daya na hada da tinkiyar kakana. Zan garzaya in je Kano, ka san a Kano akwai wani wasa da za a ji wani gagarumin wasa a Hazard Ibi Center opposite Arewa Radio na taurarin Arewa Award. Za ta fashe akwai manya-manyan sallina za su zo. Ni fa tattaki ne tun daga garinmu na zo garin jihar Kano domin in je in ga wasan nan saboda an ce min Hamisu Bureka zai zo gurin nan. Isa Ayaki zai zo gurin nan. Nura M Ino zai zo gurin nan. Sani Ahmad zai zo gurin nan, Momi Gomba za ta zo gurin, Nazifa Aslan zai zo gurin. Shi yasa naga ya kamata in tattara kayana ko matsayina gaba ɗayan su in tarkata in garzaya in je gurin wasan nan a Hazard Ibi Center. Shi yasa shiru. Hada Hamisu Bureka. Tumaru banna. Ai dole mu sai Kano. Ke san saboda Hamisu Bureka ne fa za mu kai tara kudi mu. Za mu yi kudin mota mu je mu ga Hamisu Bureka. Shine za ta zo wannan. Ƙwarai ma kuwa. Dole mu shiga. To, kin ga kudin abun sin ma bar miki. Kudin amma